Idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon step by step zan nuna maka yanda ake gane ingancin kaya a kasuwar AliExpress, kuma haka zalika a sauran kasuwanni na siyayya online irin su Jiji, irin su AliExpress, irin su Alibaba, 1688, Kango, da sauran kasuwanni da ake sayayya a intanet. Abin da yasa zan muku wannan bidiyon shine na fahimci mutane da yawa da suke min tambayoyi a WhatsApp ɗina, suke biya ta WhatsApp suna tambaya ta, "Oga MB dan Allah ya zan gane ingancin kaya a kasuwar AliExpress, ya zan gane kaya mai kyau, in na sai kaya ana kawo min kayan da ba shi kenan ba, zan ga kaya mai kyau in siya kuma da ƙarshe a kawo min ba shi ba." Wasu sun sai wayoyi sun gani kuma an kawo musu case ɗin waya, wasu kuma sun sai wayar amma kuma ingancin wayar kwafi ce ba mai kyau bace da sauransu. Sannan wasu kuma za su je su sayi irin ko su ga keke a kasuwar su siyo da sunan cewa za a kawo musu shi zuwa Najeriya, sai an kawo su keken wasan yara ne, ko kuma sai sun je sun ga wani abu da ya haka inganci ko kayan kicin ko wani abu na mata, sai ka je ka siyo kuma sai ga girman sa da quality din sa bai kai yanda kake so ba. To wannan hakan tana faruwa ne saboda rashin sanin inda zaka gane ingancin kaya. A kasuwannin nan ba sa yaudara, sai dai ka yaudari kanka da kanka. Duk abin da kaga an ɗora maka a kasuwan nan, to idan ka je akwai hanyar da zaka bi ka gane cewa ya ingancin wannan abun yake. Kuma mutanen mu ma lokacin san banza ne yake sawa. Dalili kuwa shine kaga abin da kai ka san cewa kuɗin sa yafi haka, kuma ka ganshi a hoto an sa maka wai kuɗin sa, misali abin da ka san cewa a garin ku ma yafi 100,000, sai ka ga a kasuwan nan an sa maka shi a 15,000, kuma sai ka je ka siya wai da sunan cewa irin wancan ne. Kai ma ka san ka yaudari kanka. Da ma a ce ka gashi irin 80,000, 75,000 ko wani abu, to sai ka ce yes, price ɗinsa iya kasancewa irin wancan ne da sauransu. To dai a taƙaice zan nuna muku yanda za ku gane ingancin kaya a kowace irin kasuwa. Za mu yi misali da kasuwar AliExpress ne saboda ita na fi recommended ɗin ku rinƙa siyan kaya ɗaiɗai individual da ku siya, saɓanin sauran wa'incan kasuwannin akwai wasu qualities na inda kasuwar AliExpress take da shi wajen siyayya a matsayin ka na wanda kake siyan kaya individually da sauransu. To dai ba wai dole sai individual kaya zaka siya ba na amfani. In dai kaya zaka siya a internet ko zaka siye su a kasuwar Alibaba ko AliExpress ko ma wacce kasuwa ce da sunan zaka yi kasuwanci ko zaka yi amfani da shi, wajibi ne ka san wannan abin da zan nuna maka. So ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe, da san zaka amfanu. Kada ka manta da yin subscribing idan yanzu ne farkon zuwan ka, ka danna alamar liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kama yi sharing wa ƴan uwanka wanda ka san suna da interest akan wannan domin su ma su amfana. To mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. Za mu shigo cikin kasuwar AliExpress. Kamar yadda kuka sani wannan shine kasuwar AliExpress. Kawai da suke bibiyan mu a cikin wannan series din, za ku je ku duba mu muku bayanin ya kasuwar AliExpress take aiki tun daga farko har ƙarshe. To don haka akwai videos ga sunan wajen guda 6 ko 7 wanda muka yi akan kasuwar AliExpress da sauran kasuwanni, sai ku je ku shiga ku duba a cikin wannan channel din tamu. Okay, zan ɗauki misali, wa'annan su ne kayayyakin da suke kasuwar AliExpress misali. To idan ma ba ga abin da kake so a nan ba, ka iya zuwa wajen searching sai kai searching abin da kake so, wannan simple ne ga yana a sama. Okay, amma yanzu zan ɗauki misali, tunda misali in ke so in nuna muku yanda zaka gane ingancin kaya a kasuwar AliExpress, zan ɗauki wannan kwamfuta din. Wannan kwamfuta din da kuke gani, ita zan ɗauka a matsayin example wacce nake so in nuna muku yanda za ku gano ingancin wannan kwamfuta, shin tana da ingancin da zan siya ko kuma ba ta da shi. Sannan kuma kwamfutar ce daga sai ko kuma wani case ne na kwamfuta ko kuma wani abu ne na kwamfuta ake talla. Kun gane akwai abubuwan da ku gani cewa an ɗora maka yanzu misali kwamfuta ce wannan, to amma ba kwamfuta ake talla ba, wani abu ne na kwamfuta, misali hard disk ko kuma dai akwai charger ko kuma dai wani abu screen din kwamfuta ko wani abu ake so a tallata maka, to sai a haɗa maka da hoton kwamfuta saboda ka gane cewa yes, shi wannan screen din na wannan kwamfuta ne. Ina fatan kun fahimta. So abu na farko da zaka fara yi domin gane ingancin kaya kuma shine wanda kake so ka siya din shine idan ka zo ka hawo kowane irin kaya, za ka ga wannan dan bidiyon a sama, to sai ka kunna wannan bidiyon. Amma ka tabbata datan ka yana da ƙarfi sosai, shine zai iya buɗewa. Daga yanda wannan bidiyon yake buɗe mana yanzu, za ku gane cewa wannan kwamfuta ce ta gaske, ba hoto bane kuma ba screen ake talla ba. Ina fatan kun fahimta. Kun ga wannan shine display din kwamfutan ga yanda take. In dai kalle ta a yanda ka ganta hakan nan, to haka za ka maka ita. Shine yanayin ta kwamfuta, kun ganta nan ga ta nan very slim, sannan kuma golden color ne, sauransu keyboard ɗinta baki ne da sauransu da kowanne iri kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon an nuna maka komai da komai. Sannan daga jikin dai wannan screen din na bidiyon za ku ga an nuna maka cewa Intel Core ce, sannan kuma ga yanayin wannan ɗinta, ga window ɗinta, window 11 ne akan ta, sannan kuma 12GB RAM ce, sannan kuma 1TB SSD ne akan ta. Gashi nan da sauran bayanai sun ce har 3 years warranty da sauransu, duk gashi nan da komai da komai. Sannan sai mu sauko abu na biyu, shine sai mu zo mu duba yanayin price ɗinta. Kamar yadda muku bayani a baya, wasu ba sa duba, in za su duba kaya kawai su suna kallon low price ne kawai.
ma'ana farashi mai sauki kawai suke kalla, kawai su yi tunanin cewa wannan kayan yasu mai kyau ne za su yi shi da sauransu. To abin da ya kamata ka fara duba shine again, abu na biyu shine sai ka zo ka duba pricing wannan kayan. Kai daga ganin wannan kwamfutar ka san a Najeriya tana kaiwa 400,000 har ma 450 haka a Najeriya tana kaiwa ko, to amma ana an ce maka 330. Kai ka san cewa yes ita din ce, saboda mai kuɗin ya kai a hankalce kuɗin ya kai in san cewa yes wannan kwamfutar ce, saboda kuɗin ta mai ya kai 300 da wani abu, saɓanin a Najeriya 400 ce ko da wani abu da sauransu. To kun ga that mean na gane cewa wannan kwamfutar yes ita ce. To sannan sai mu dawo daga ƙasa, sai mu zo kan description title, sai mu karanta title din kwamfutar. Anan za mu ƙara gane cewa yes kwamfuta ce ko case ne ko kuma hard disk ne ko kuma wani abu ne makamancin wannan. Haka za ka yi akan kowane irin kaya. Idan kuka duba a title an ce mana 2025 laptop computer Windows 11 notebook 12.1 inch Intel Celeron waye da sauransu. Gashi nan J40 25 shine sunan kwamfutar kenan, sannan kuma tana da 12 GB RAM, sannan kuma tana da 512 GB a kanta SSD kenan da sauransu. Sannan idan kuka duba resolution ɗinta waye Office Study PC waye da sauransu kwamfuta. Ina fatan a nan gun za ku fahimci cewa yes wannan fa kwamfuta ce. Daga bayan da title ɗin nan yayi mana ya nuna cewa wannan kwamfuta ce ba wani abu bane na daban. Ina fatan kun fahimta. So sannan idan kuka dauko daga dan ƙasa kaɗan za ku ga ɗan wasu alamar stars, ma'ana star guda 5, wanda na san duk wanda yake zuwa ko cikin Play Store ya dauko application ko kuma ka je ka duba ka saba sayayya online ka san menene rating shine yanda muka ji daɗin wannan abun. Idan na sai wannan kwamfuta a nan gurin misali ko na dauko application a Play Store, idan ina so in gane application din nan mai kyau ne sai in je in duba me mutane suke cewa a kansa. Zan gane ne ta hanyar nan gurin cewa zan ga mutane suna sa bayan mutum yayi comment zai sa star 1, star 2, star 3, wannan shi yake nuna ingancin wannan kayan ko ingancin wannan application din. To anan ma haka ne, kun ga me duk wanda ya sai wannan kwamfuta a cikin mutane da suka siya suna bada 5 star ne, 5 star ta samu rating. Hakan yana cewa 100% wannan kwamfutar mai kyau ce. Ina fatan kun fahimta. Da a ce mara kyau ce za ka ga duk wanda zai bada wannan star din zai bada guda 1 ne ko guda 2 ko guda 3. Za ka ga shine ya din cewa wannan kwamfuta gaskiya ba mai kyau bace, kowa an yi saya baya jin daɗin ta, ba mai kyau bace. Sannan idan kuka duba cewa a wannan shagon shi wannan mutumin da yake tallan wannan kwamfutar ya sayar da guda 38 ya sayar. To haka yana cewa yes kwamfutar tana da kyau, mutane da yawa suna sayan ta da sauransu. Idan kuka duba ga color ɗinta ya ce muku silver ce, sannan kuma size 12 GB RAM waye da sauransu kamar yadda yana bayani a baya, sannan kuma SSD ne akan ta da sauransu. Ina fatan kun fahimta. To sannan sai mu sauko ƙasa inda aka sa AliExpress commitment. A nan gurin kuma zamu gane cewa shin wannan kayan za a kawo mana shi kyauta ne idan mun siya ko sai mun biya kuɗi. Kun san cewa akwai shipping fee da ake biya a kowace irin kasuwa an ka sai kaya sai ka biya kuɗin delivery. To amma a cikin kasuwar AliExpress akwai kayan da idan ka sai su akan kawo maka su kyauta, amma fa ba kowanne bane. To a nan gurin idan kuka duba za ku ga cewa sun ce mana sai mun biya 13,900 da 8.21 kuɗin shipping kenan, ma'ana kuɗin delivery, wanda idan muka haɗa wancan kuɗin zai tashi kuɗin wannan kwamfutar ya kama 345 za mu ce kenan gaba ɗaya kawai a takaice 345 kenan. Kun ga me mun samu sauki akan yadda za mu sayi ta a Najeriya kusan 100,000 akan ta ko, ina fatan kun fahimta. To sannan idan muka duba da dan ƙasa inda aka sa delivery again za ku ga cewa idan muka sayi wannan kwamfutar a yau din da muke muku wannan bidiyon za a kawo mana ita 16 zuwa 25 ga wannan watan, ma'ana sati 2 kenan ko kuma sati 3 a wannan watan da muke ciki kenan. Za a kawo mana ita nan da sati 2 ko sati 3. Za ma ta iya kaiwa bata kai haka ba, amma za ta iya kaiwa kuma ta fi haka wani lokacin, akan iya samun wannan matsalar. To a nan gurin ya kamata kun ga a nan gurin mun gane ya yanayin wannan kayan yake, ya yanayin girman sa, ya yanayin size din sa, ya yanayin ingancin sa yake a kasuwa. Sannan idan muka ƙara saukowa da ƙasa inda aka ce review gallery din nan, a nan gurin kowane irin kaya zaka siya, kowane irin kaya zaka siya online ka tabbatar ka karanta review. Review shine duk wanda ya sai wannan kayan ya ji daɗi zai je ɗauko hoton wannan kayan ya ɗaura a cikin wannan gurin. Akwai gurin da zaka je kai review kai ma in kana so, bayan ka siya zaka je ka rubuta cewa yes wannan kayan gaskiya mai kyau ne, ina recommend mutane su siya, sannan kuma sai in bada stars kamar yadda an faɗa muku a nan baya. Kun ga star 5 ake bayarwa. To za mu zo mu taɓa inda aka sa review, za ka sa see all, za ku gani mutum 10 ne suka yi review, sai mu taɓa. Idan muka taɓa shi nan gurin shine review, kun gani
wannan shine review. To wa'innan shine abin da mutane suke so akan wannan computer. Kaga wannan mutumin ya bada review 5 star kenan, sannan ya ce I have always had a desktop, wani menene sauransu bla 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 bla, tunda how I need something to be able to send the menene document to the accuracy. Za ga yayi bayani dai mai kyau, dogon bayani ne ba san tsana karanta muku ba da sauransu. Sannan sai ya dauko hoton computer sai ya daura, sai mu taba shi haka. To wannan shine yanda computer take, kun gani to wannan shi ya siya an kai masa ne, kamar yadda na nuna muku a wancan bidiyon da muka bude da farko. Haka yanayin computer take, kun ga su min basu mana ƙarya ba cewa computer mai kyau ce kuma alhalin ba mai kyau bace. Gashi nan suna cewa Windows 11 ce, sannan kuma silver ce, sannan da sauransu duk gashi nan, kun gane. So wannan ya nuna cewa computer nan mai kyau ce. Haka zalika wannan na biyan shi ma ya daidai I like it because my previous laptop was bigger one and why kaza bla bla, kun gane. To shi ma sai ya dauki hotonta sai ya daura, kun gani. Wannan shine hotonta a cikin kwali, wannan kuma shine hotonta gashi nan gefenta slim ce, very slim da ganta kamar yadda muka gani a bidiyon can. Gashi nan yayi playing video, gashi nan ya duba cikin setting ɗinta da sauransu, kun gani. Wannan ita ce computer nan a yanda ya siye ta, kun ga dasu mimi, kun ga anan guwa ya sa hannu ya irin alama good din nan. Wannan computer ta yi, kun gane. Sannan idan ka duba za ka ga cewa gashi nan shi ma ya bada 5 star da sauransu. To idan muka duba da za ka ga duk wanda ya sai wannan computer 5 star yake bayarwa. Sannan kuma yana recommending cewa mutane su sayi wannan computer saboda ta yi masa kyau sosai, ya ji daɗin amfani da ita. To wannan shine inda ake gane ingancin kaya, kun gani. Ga wani ma shi ma ya siya an kawo masa shi ma, kun gani. To wannan ya nuna mun cewa yes, you are good to go. Ka sai wannan computer, kawai baka da matsala akan wannan computer saboda ingancin ta ya kai ka siye ta. To wannan shine inda ake duba ingancin kaya a kasuwar AliExpress. Da fatan wannan bidiyon zai taimaka muku sosai. Idan kuma kana son ka siya, kawai zaka iya danna buy now ko kuma ka danna ta zuwa cart ɗinka. Idan ka danna buy now, yanzu za a kawo mana computer ga ta nan da komai nata. Idan guda ɗaya kake son ka siya, sai ka danna guda ɗaya a nan gurin. Idan biyu ne kuma sai ka zo ka sa guda biyu. To sai ka danna continue. Idan danna continue za a kawo ni gurin nan. A nan gurin shine gurin da zan biya wannan kuɗin. Kun ga kamar yadda muka faɗa, kuɗin computer nan shine 330. So sannan idan muka dawo akwai shipping fee. Shipping fee ɗin 13,000. To kun ga idan muka zo muka a total abin da za a bamu shine yawwa, kamar yadda an faɗa muku zai kasance total ɗin ma a ƙasa za ka ga abin da zamu biya shine 344,291.3 shine adadin kuɗin da zamu biya a kuɗin Najeriya. Sannan idan kuka duba a nan gurin zaka iya biya da naira ɗinka, ma'ana idan zaka iya sa kuɗin a cikin Opay ɗinka ka biya kamar yadda kake gani. Zaka iya biya da Mastercard ɗinka, zaka iya kuma biya da Visa ko BAP ko kuma dai wani kati da sauransu. Ina fatan kun fahimta. To a matsayin kai ɗan Najeriya da baka da dala kati ko wani makamancin wannan, kawai sai ka zo ka zaɓi Opay. Idan ka zaɓi Opay, idan yanzu ne farkon wani ɗinka na fara biyan ka, za su tambaye ka sai ka danna pay now. Kana danna pay now, za ku ga yanku proceeding, yana proceeding. So sannan hakan zai nuna cewa zai kai ka gurin da zaka je ka sa number wayanka ta Opay. Kana sa number wayanka za su tura maka da wannan, kawai shikenan ka je ka biya kuɗi sai ka jira lokacin da aka maka computer ka. Ina fatan kun fahimta. A nan gurin zaka zo ka sa number wayanka ta Opay din nan wanda ka bude Opay da shi, sai ka zo nan gurin ka sa digit login password ɗinka na Opay. Ma'ana dai zaka login account ɗinka na Opay a nan gurin, sai kenan za su zaro kuɗin su sai su aiko maka da kwamfutan ka. Kafin nan zaka je ka sa address, dama dunan nan muka a cikin bidiyo na bayan da ake sa address da sauransu. To yanzu dan danna cancel ne saboda ba biya zan yi ba. Wannan bidiyon na yi shi ne dan nuna muku dama. To a takaice na san yanzu kun fahimci yadda ake gane ingancin kaya a kasuwar AliExpress. Dan haka dan Allah, kaga dan gaba wanda zai zo ya mun korafin cewa ya je ya sai kaya a kasuwar AliExpress kuma abin da ya siya ba shi aka masa ba. Ina fatan yanzu wannan bidiyon zai taimaka muku sosai da sosai. Sai mun hada a bidiyo na gaba. Na gode.